Lajnatu da'awati wa da'amil aitami wal muhtajin, kwamitin da'awa da taimakon marayu da mabukata na Darul Arqam hayin Malam Ka'ilu Premier Turwa da Gusau jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neman taimako don tallafa marayu da mabukata a watan Ramadan bayan gaisuwa ta addinin musulunci tare da fata alheri a badin wannan kwamiti mai suna a sama. Muna godiya bisa ga tallafin da ake bamu duk shekara. Allah ya saka da alkhairi. Haka ma muna amfani da wannan dama domin sanar da ku cewa ko a bana ma muna buƙatar gudunmuwa kamar yadda aka saba, musamman a bana inda adadin marayu da mabukata ya lunka. Kayan da ake bukata sun hada da atamfa, shadda, kayan abinci ko kuɗi. Ana iya bada taimakon ga Malama Zainab Ibrahim 08065138304 ko Malama Nafisa Yakubu 07030927203 ko Malama Binta Muhammad 08061558586 ko Malama Fatima Abdullahi 09036797616 ko Malama Sadiya Mas'ud 09030329705
Allah ya bari ikon taimakawa, amin. Sanarwa daga shugaban kwamiti Malama Zainab Ibrahim. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير na farko ya kamata mata su sani sauran samari da sauran al'umma sani cewa wallahi shugabanci abu ne mai wahala, sai an yi haƙuri kuma sai an gode. Saboda wannan bawan Allah mai girma gwamna Dodo Matawalle ya yi abun da wallahi da ba a yi shi ba da Allah ɗaya sai da zama. Na farko Ƙur'ani da ake sawa cikin masai ya zo ya yi sanadin aka dakatar da wannan. Mun gode ma Allah ga wannan. Sa'an nan na biyu, haɗa kan ɗan siyasa da Allah ya sa ya zama sanadiyya. Don da a ce ɗan siyasa ba su haƙu ba, wallahi Allah ɗaya san iyakar rayuwar da zan a hannunsa. Amma da a wata gwamnati ana cewa kwanta za mu ci, kuma yanzu an zo ana raya al'umma, ana raya gidajen mutane kuma ba a yi ba. Kuma wannan mutunci ne bai kamata ba. Sa'annan kuma su mata tallafi akwai lokacin da aka za a ba su tallafi, amma abin ya gagara. An yi tu hanyoyi da za a bi a ba su tallafi, amma abin ya gagara. Amma alhamdulillah da mai daraja gwamna ya zo Dodo Matawalle sai ga an zo an bada wannan tallafi ko bila adadin shi ma. Sa'annan muna gode ma Allah da Allah ya kawo mu ciyaman na fati wanda yake a yi wani ciyaman na fati ba kamar shi Allah hakika, kuma shi Matawalle ya gode ma Allah da Allah ya kawo shi. Allah hakika samun shi to gwamna Matawalle ya gode ma Allah saboda shi shugaba ne na jiha gaba ɗaya, to musamman mutanen Gusau. Wallahi mutanen Gusau muna gode ma Allah da Allah ya kawo mu ɗan Fulani. Don ya san cewa ɗan Gusau ne kuma ya ba da gudunmawa matuƙa. Sa'an nan wannan bawan Allah Yusuf wanda ya zo buɗe wannan alheri, Allah hakika ya yi abin da za a zo a yaba mashi matuƙar yabawa, saboda akwai wasu waɗanda yake sun daɗe da cikin gwamnati suna jan kaya, amma shi daga zuwan shi amma ga abin da ya faru. Kuma wannan da ya yi gani saboda aka lalle a diba wannan magana da gole arewa wannan shi ma yana kokari. Sannan kuma wallahi ganin minista tun lokacin ana ta gabatar da shi amma da dan Fulani ya fahimci haka nan ya jawo shi, kuma ga abubuwan da ya faɗi yanzu ko ba haka ba. Saboda haka in Allah ya so samari su kwantar da hankalinsu. A takaice matuƙa muna gode ma Allah da Allah ya bamu waɗannan shugabanni da waɗannan muƙarrabai. Sa'annan kuma ba za mu mance da Mika'ilu Aliyu ba. Allah ya ɗiga Mika'ilu Aliyu yana ƙoƙari da Allah ya ba ciyaman shi ma yana kusa da ciyaman, kuma shi ma yana ba da gudunmawa musamman ga mutanen kusa. Allah ya faɗa sarki duka ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum.